kai waye kai na ce waye kai da san tarba mutum har ka ce za ka tare shi waye kai har izzaka ta kai nan kai har ka isa ka ce za ka kare shi to idan ka isa ka kare mun shi ka kai abin da zan maka yanzu nan to lalle yau za ka gane kuranka burbushin kama ba za a gani ba a nan gurin idan kuma ka musa ka ce za ka tarbe shi zan saka yara na gaba ɗayan nan kura da kai idan ka isa ka tsaya a gurin ka dakata ka ce za ka iya ja da mu zan nuna mu karfin izza ta a nan gurin Preview.